baby. Wai kai duk wannan da menene? Na sta ruwa da zika kwasa suna bina na wata shida shi na je na kuɗi na faɗa kan tarko. Aha, shi yasa na ce ka zo kai ma a sata tsarin nan na Kagzi. Wai ya Kagzi yake nema? Kagzi kamfani ne wanda idan kana da mota kai rajista da su za su haɗa ka da passengers ka kai su gurare. Idan kuma kana da bukata za ka iya ba su motar su suna da direbobi. Kana can kana harkar ka sai dai a rika kawo maka kasanka. A rana kana iya samun sama da 15,000. To ni yanzu ya zan shiga abin nan yanzu nan. Yawwa, Google Play za ka shiga ko App Store kai ka ɗauko Kagzi Driver. Okay. Kai rajista office za su kirawo ka su tantance ka kai ma ka shiga harka a fara da To. kai. Sun ji alaji. Mi waya kaji? Mi waya kawai.